Sunna, bid'a, wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilin mu? Wa muka dogara da shi? Duk wanda ya ce zai yi aure to ya kamata ya shirya haƙuri da wautar mace. Duk wanda ya ce zai yi aure ya kamata ya sani ya kimtsa zai yi haƙuri akan cutarwar mace. Kuma duk inda mutum ya kai yana ganin wai shi babba ne, su ma mata ba ruwansu da wai kai shugaba ne kai, a'a malami ne kai, a'a in suka tashi harkar tasu sai dai addu'a, wallahi sai addu'a. Allah nake gaya mu. Zan dan buga mana misali kamar haka. Wanda yafi kowa daraja, wanda yafi kowa matsayi da daukaka a duniya, wallahi sai dai haƙuri da iyalinsa da matansa. Kai nisa ba za ka yi haƙuri da taka matan ba. Wallahi ba a yi sha'amal don gidan, wallahi in kika yi kaza a gidan nan sai na keta ki, ni za ki yi kaza, wallahi ba ki isa ba, kaza kaza. Wallahi ina maka rantsuwa mace ta fi ƙarfin kai mata haka. Ke kuma ba zuga ki nake ba, naga kina dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana aka yi mitin a gidansa, wani abu ne yake yi na kyautatawa, yana bin daki na matansa yana zuwa yana gaishe su. Ku duba a matsayinsa na annabi, a matsayinsa na jagora wanda ya fi kowa, amma yana bin dakin matansa daki. Ba fa ya zauna a tarakarsa su zo su yi ta gaishe shi ba, shi yake bin su, ya daga labule, kaifa tiku kaifa halu, ina lafiya, ya zauna a hira da shi, in ya gama ya tafi wancan daki, in ya gama ya tafi wancan daki. Kaga wata siyasar zama ko? Kai fa da ƙararrawa kake kiran hajiya in kana neman ta, sai kaga hajiya ta jagab hajiya ta tawo. Wallahi da ƙararrawa yau ake kiran mata, da ƙararrawa. Ke baki ji ƙararrawa ta bace? Mu gyara. Ikhwanukum khawalukum, annabi yace. To me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je dakin Zainab, sai ta dan bashi wani abu mai zaki na sha, sai ya sha. To dan mun ana dan kunnan doki da Zainab da na Aisha, ana cewa wai wace ce annabi, Zainab ce bintu Jahsh ko Aisha bintu Abi Bakr. Aisha ta ce kanat tusamini fil hubb, ita ce take kunnan doki da ne wajen soyayya a wajen annabi. Aisha radiyallahu anha sai ta haɗa group ɗinta a cikin matan annabi, ta ce in annabi ya zo ɗakin wata a cikin ku bayan ya baro ɗakin wanci, ku ce da shi yaya muka ji bakinka yana wani ɗoyin wani abu. To wannan shine wa adahunna. Malamai suka ce ku yi haƙuri da cutarwar mace. Dole wata ran mace sai ta cutar da kai. Tunda za ka ji daɗin rayuwa da ita, to ku dole ta cutar da kai. Yanzu wannan akwai abin ai babu. Me suke so? Wai dan me yasa? Saboda kishi. Me yasa annabi zai rinka zuwa ɗakin wata tana ba shi wani abu? To shi ko annabi ba abin da yake irin a ce masa wani abu yana doyi ko yana wari a jikinsa. Shikenan sai ce ba wani abu bane, zuma ce na sha ko danyi ne na sha ko abu kaza ne na sha a ɗakin wance, kuma na daina daga yau. Kun fahimci wannan? Na ɗaya kenan. Na biyu, kun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi da kansa sai da ya kaurace wa matansa wata guda. Me ya kauracewa? Ya koma turakarsa ya kaurace musu dan iladabtar da su. Wata gudan nan yayi kwana 29 sai ya dawo karban girki. Aisha wadda ita ce lambuwan din yar gidan Abubakar, ita tafi kowa ilimi a cikinsu, ita ta ce ya za ka dawo, ai watan bai cika ba. Ta ce ai ka ce wata guda za ka yi,
sai ce ya Aisha ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza, yace ai wata kwana 20 kwana 9, duk watan duniya Aisha kwana 29 ne. In kin ga wata ya kai kwana 30 to ba a ga watan bane, duhu ne. Fa in gumma alaikum, duhu ne in ya rufe sai a ƙara kwana 1. Ka duba mai kukan a ce an gode Allah saka da alkhairi, muna murna sannu da dawowa, mace kenan. Haka ya zo ya dawo din. Wasabri ala adahunna, ayi hakuri da cutarwarsu. Za ta iya maka ba daidai ba. To idan har annabi ya yi haƙuri a gidansa da iyalinsa, me yasa Zaidu ba zai haƙuri da iyalin shi ba? Me yasa Amru ba zai haƙuri da iyalinsa ba? Me yasa Buba ba zai haƙuri da iyalinsa ba? Me yasa Alhaji ba zai haƙuri da iyalinsa ba? Me yasa Sheikh ba zai haƙuri da iyalinsa ba?